kalubalantanka da nake yi kai malam na Kaduna, taba Allah da ake yi ka taba fitowa kai magana. wa atu zakata kuma ku ba da zakka na haƙin dukiyoyinku, wa tasbu billah ku riki ya igiyan Allah, ku riki Allah. Duk wanda yake son ya riƙo mai taimakon sa, mai fitar da shi daga duk wani fitina ko musiba, to riki Allah, domin ne huwa maulaku, dama Allah shine majidincin ku, shine waliyin ku. An gane kai fa ni'mal maula, madalla da wannan majidinci, mu kan madalla da shi, kuma wani iman nasib, madalla da wannan mai taimako shine Allah. Ba mu son taimakon Inyasi, ba mu son taimakon Tijjani, ba mu son taimakon Abdulkadiri, ba mu son taimakon Shehu Usmanu, kai na manzon Allah ba mu son taimakon sa. Ta kare wata kenan. Taimakon wa muke so? Saura kuma a ji a fassara maganar tawa. La ilaha illallah. Kun ji bai son taimakon manzon Allah ba. To nawa kake so? Na Allah. Manzon Allah shi da kansa ce wai za sa alta fas'alillah. In za ka roka ka roki Allah, bai ce ka roke shi ba. Wai zasta anta fasta'in billah. In da ka nemi gudumawa agaji ka nema ga Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kadai muke bautawa, kai kadai muke neman taimako, ba manzon Allah ciki. Wannan shine gaskiyar magana. Amma su yan bidiya gani suke wai wani abun gwadi ne a cewa da neman taimakon manzon Allah. Manzon Allah ya taimaka mana wajen zuwa da musulunci, ya kuma karantar, Allah ya saka mana alheri. Amma maganar da muke yi in mun shiga musiba, mun shiga bala'i, anan kuma zai taimaka mana Allah ne. To yanzu zan kawo maganan wannan malami na Jos. An sani cewa wai yana magana ne fa na waliyai. Inyasi bai da halin ya cece ka, Tijjani bai da halin ya cece ta, ya cece ka, kai ko manzan Allah din ma ba ma neman taimakon sa, karshen ta kenan. Abin da ya faɗa kenan ba. Sannan ba za ku hankalta ba, ba za ku hankalta ba, ku san me yi daidai ba. Wayannan mutanen mun da ya riga da yan Tijjaniya, amma sun zo mun haɗa kai da su, mun yi maganin wanda ya taɓa janabin manzan Allah. Sannan kuma zo wai dan dai wasu mata ta bani da kawo zunuban dan uwan yayi laifi, yayi ba daidai ba, yayi su'ul adam ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai laifi ne aka kawo shurin manzon Allah, da yazo sai ya ce ya Allah gare ka nake tuba ba ga Muhammadu ba, sai manzon Allah ya ce yayi daidai. Ka san darajar mai daraja shi ke. Wannan hadisi ne, ingantaccen hadisi ne wannan. An kawo ƙara gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda aka kawo karansa a gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Allah gare ka nake neman gafara ba ga Muhammadu ba. To anan sai ku ce ya zagi annabi. Wannan bayanin da Albani yayi na wannan sahabin, shin wannan sahabin zagin annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya daga hannu ya ce ya Allah gare ka nake neman gafara ba ga Muhammadu ba. Ya kira sunan manzon Allah Muhammadu a take a wannan gun, ba tare da ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ba, ko ya ce ya rasulullahi ko wani abin da ya kama da haka. Sayyidina Abubakar ya ce Muhammadu ya mutu, duk wanda yake bautan annabi Muhammadu, duk wanda yake bautan Muhammadu to Muhammadu ya mutu. Wa ma kana ya abudullah wa inna Allah hayyul la yamutu, wanda yake bautawa Allah to Allah fa yana nan rayayye ne, baya mutuwa. A wurin Sayyidina Abubakar Muhammadu ya ce ya yi amfani da sunan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To a nan Sayyidina Abubakar za ka iya cewa Sayyidina Abubakar shi ma ya yi rashin ladabi a nan? Akwai yanayi malam, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. San zuciya da neman suna ya sa ka ba wa wa'innan yan bidi'a dama, ko kuma kama ba su. Tunda yanzu an kai matakin da yan bidi'an nan sun fito sun nuna bukatansu kwalala balolo, su a rusa masallacin malam, a rusa makarantansa, a rusa asibitinsa, a kama su a rufe da awansu, abun da ya gagare su sama da shekara 30. Kuma kalubalantanka da nake yi kai malam na Kaduna, taba Allah da ake yi ka taba fitowa kai magana, ka taba fitowa. Yanzu dan sa maka muryoyin abubuwan da wa'innan mushrikan suke yi, na dawo kansu. Yanzu dan yi magana ne akan abubuwan da su wa'innan mushrikai yan bid'a suke yi na rena manzon Allah da rena Allah, wanda har yanzu duk abubuwan da suke yi ba a taba musu abin da aka yi wa dakta ba. Aka yi irin wannan kalubalantin, irin su wannan tsohon Baba Impossible na Kano, wannan tsohon din wallahi tsoho ne ya fito yake magana a kai a cikin garin Kano.
kwanan nan wannan maulidin nema da ta wuce aka samu Hafiz Abdallah ya fito yake cewa ko annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ya dawo duniya ya ce su bari maulidi, ya ce wallahi ba za su bari ba. har maimaitawa yayi gashi yanzu bari in sa muku bidiyon ku gani. akai annabi ya hana warki wallahi sai mun saboda alhurmatu aula bil ta'a ka ce wani ya ce annabi ya hana abu sai yi wallahi sai nayi. ku ci rashin kunya da rashin da'a. ko ubanka ne ya hana abu in ba wai wannan abun wani abu ne wanda ya shafi haƙƙin Allah ko haƙƙin manzon Allah ba, kai wannan kami ko kuma kai wannan kai ko da wannan ne bai halatta kai irin wannan kalamin ba, balantana akan manzon Allah. Amma babu abun da aka masa, don haka mu ma muna kira ga gwamnatin jihar Kano a kama wannan mutumin, dun wallahi shine balo ya fito ya nuna annabi bai isa da shi ba, amma ba ku taba magana ba. Dan girman Allah muna kira ga gwamnatin Kano, a kama wannan bawan Allah, a kama wannan bawan Allah. Hafiz Abdallah ya fito ya ce ko annabi dai dawo ya ce su bar maulidi wallahi ba za su dina ba. Ya ce da ku sai na faɗa ko ya ƙara rantsewa, ga bidiyon nan ya rantsi, ga bidiyon nan. Wancan kuma magana ne akan tauhidi aka shigo da wata shubha, ga abu balo a cikin ku babu irin abun da ba a samu. Ga